Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda ake downloading kin Miracle Box Crack. Miracle Box Crack da yawa dai mutane saura sun san shi, kuma wanda bai san shi ba to da Miracle ne ake shine za ka jawo Miracle Box a cikin kama kwamfuta naka, ma'ana ordinator. Bayan ka yi downloading kin shi za ka yi installing kin shi bisa kwamfuta naka. Bayan ka jawo shi ka hauda shi, in ya so da ka hauda shi, ma'ana dai duka dai zan taƙaice muku. Miracle Box shine ake fidda security, ma'ana code a Faransa na wayoyin Android da kuma dai ƙananan wayoyi waɗancan. So abin da yasa akwai crack da dama masu yawa waɗanda ake deblocage da su. Abin da yasa mun ka fara kawo muku Miracle Box saboda akwai waɗanda ba su san shi ba gaskiya. Kuma komi ana farowa ne daga farko, saboda ba mu jima da fara ba, ba mu jima da fara wanga tsari da mun ka kawo ba na yadda za mu nuna mutane abubuwa ga yadda al'amurka na abubuwa irin waɗannan suke tahiya. Kenan komi shi daga farko yake fara, shi yasa to muke ɗan yi muku bayani haka. Duk wanda ya wuce wannan mataki to sai dai ya yi hankuri. Sai ya yi hankuri, sai dai bisa matakin da yake zai iya yin tambaya bisa wani abu, in ya so insha Allahu za mu ba shi amsa. Akwai sauran crack waɗanda za mu nuna muku masu amfani sosai, waɗanda su suna aiki da manyan wayoyi, saboda akwai manyan wayoyin da su suna da matuƙar wahala. Crack ɗinsu ya bambanta da na saura, amma insha Allahu waɗanda dai sun ka wuce wannan matakin sai su yi hankuri. Abin da yasa an ka fara daga farko saboda akwai waɗanda su ba su san ma ta yadda za su fara ba. Shi yasa muke nan gaba waɗanda dai sun ka wuce wannan wuri hankuri. Yanzu insha Allahu a cikin wannan bidiyo da za mu nuna muku yadda za ku yi downloading kin, ku yi telecharging kin Miracle Box. Bayan kun yi telecharging shi da yadda kuma za ku yi install kin shi, da yadda za ku installing kin shi, ma'ana magana ta za ku ga ta kasu gida biyu, saboda akwai waɗanda su ba su nan ga jin Faransa cikin tsarin, akwai kuma waɗanda ba su nan ga jin Angle sai Faransa. Kenan dole cikin maganganun nan ina ɗan raba su biyu saboda yadda kowa da kowa zai ganewa insha Allahu. Wato bayanin da zai yi muku wannan bidiyo, idan muka nuna muku ita ta yadda za ku yi downloading kin Miracle Box, kuma har a yi installing kin shi har ya hau, saboda da dama ma ana samu bayan an yi installing kin shi sai kuma a samu matsala wajen star button kenan ake samun matsala, sai bai na kawo. Insha Allahu duka har bayan an yi installing kin shi, har watan matsala da wasu yawancin mutane suke samu, insha Allahu ita ma za mu nuna muku yadda za a magance ta in Allah ya yarda. Yanzu kawai bayan kun ga yadda ake downloading kin shi da kuma yadda ake installing kin shi a cikin wannan bidiyo, to za mu ajiye muku links inda za ku shiga wajen jawo shi a nan ƙasan wannan bidiyo. Nan ƙasa za ku ga wuri yana nan da rubutu haka, ya ɗan canza kala, ya bambanta da sauran rubutu. Nan da ƙasa za mu ajiye muku link kin shi, dan wanda ya san link ya sani, kuma akwai waɗanda ba su sani ba, ma'ana lien a Faransa. Za mu ajiye muku link kin wannan site kin inda za ku je ku yi telecharge, ku yi downloading kin Miracle Box. Bayan kun yi telecharging shi kenan kun ga yadda ake installing shi, da kuma kun shiga can wajen telecharging yadda za ku jawo shi.
saboda saura duka gaba ɗaya ba su san yadda za su yi ba. Shi yasa muke nan ga fara komi tun daga farko in ya so har a kai zuwa dai har a kai zuwa babban mataki in sha Allahu. Daman duka ina so in yi muku wanga bayani, saura dai a yi ta hankuri kuma da Allah idan aka nuna bidiyoka muna so da Allah a zan ki yin like ɗinsu, a zan ki kuma comment kamar wanda yake da tambaya bisa ga wani abu wanda bai gane ba ko ko yake so a kamar shina da wata matsala wadda yake so a yi mai bidiyo. Saboda bidiyo yawanci gaskiya ana kawo na kamar a samu haka mutane da dama waɗanda duka ba su gane kaza ba. In ya so sai a yi musu bidiyo kuma a nuna musu ga yadda za a magance matsala wadda suka nema. Shi yasa idan za ka yi, idan an ka nuna, idan muka kawo muku bidiyo kuka ga wani abun da ba ku gane ba a nan ƙasanta akwai wajen da ake rubuta comment. A nan za ku iya yin comment ɗinku, ku yi tambayoyinku kai tsaye ana iya a ba ku amsa da nan wurin nan. In sha Allahu. Yanzu in sha Allahu za mu je a cikin bidiyon tamu domin mu nuna muku ta yadda ake downloading shi da kuma yadda ake installing shi a cikin a cikin kwamfuta in sha Allahu. Da Allah kuma kada a gaji dai a ci gaba da yin comment kuma waɗanda dai ba su yi subscribe ba su yi saboda duk lokacin da muka kawo wata bidiyo hakan ga in sha Allahu za su samu amma sai mutum ya yi subscribe. To mun gode sosai sai anjima.